Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da haka. Sannan mu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. A yau ne dubban masoyan Hamisu Breaker suke jajanta mai sakamakon gagarumar cutar nan da ta kama shi mai suna hypertension a yaren mu na Hausa, inda ake mata laƙani da hawan jini. Sai dai kuma kash ba haka lamarin yake ba, inda muka samu zantawa da wasu makusanta Hamisu Breaker inda suke mana bayani masoyan Hamisu Breaker su kwantar da hankalinsu, ba wata cuta ba ce illa cutar dik, wata a yaren mu na Hausa cutar ciwon kai wadda aka saba yinta yau da kullum. Yadda haka ma suna shellantawa al'umma cewa Hamisu Breaker ya samu lafiya, haka ma yanzu an sallamo shi. Fatan mu shine Allah ya ƙara wa musulmi lafiya gabaki ɗaya. Duka dai anan muka kawo ƙarshen shirin namu. Idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tashar tamu, to ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa. Idan ka riga da kai mana subscribe, to kai mana like ko kai comment a ƙasan bidiyon. Mun gode da sauraron mu.